to wannan shine RBNT nawa da ya shigo cikin Mex Global nawa, kuma na sai da shi zuwa USDT kusan USDT guda 21 ne ma. Kun ga magana ake na kusan 34,000. Allah ya bamu nasara. Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Wanda yake son ya samu $20 a cikin Mrs. Browser to biyo mu a cikin wannan bidiyon. Abin da nake so kana yi shine ka samu wata waya kana kallon wannan bidiyon kana yi a wayanka, ko kuma kana kallo kana yi, kana kallo kana yi. To abin da za ka yi da fari, ka tabbata abin da nake yi nan kana yi a cikin wayanka. Ka je kan wayanka a yanzu yadda nake yin bidiyo nan, ka yi duk abin da zan yi ɗaya bayan ɗaya. Da farko a cikin wayanka ka duba ina ne Google Play Store. In ka shiga sai ka yi downloading wannan browser, Mrs. Browser, ga spelling nata ga komai. Kana yin downloading, abin da za ka yi in ka shigo ciki, a nan saman nan ga nan wani logo. To wannan shi ake kira da logo na extension. A nan saman nan ga nan extension ɗin nan. To kana dannawa za ka yi adin nasa kaman Google Play Store, sai ka danna from store. Kana danna from store ɗin nan za ka yi downloading na MetaMask extension. Gashi nan alaman search a nan ɗin, sai ka yi searching MetaMask. Wannan ita ne MetaMask, gashi nan kun gani. To sai ku danna metamask.io, sai ka danna kan shi. Kana danna kan metamask.io. to a nan saman nan gashi nan, in ku ga a nan dinnan za ku ga add to Chrome. To ni na riga da nayi adin, za ku ga add to Chrome. Kuna yin adin, shikenan logo na extension ya riga da yawo. To yana hawa sai ka danna nan, za ka sake danna logo din, sai ka danna kan MetaMask din. Kana dannawa za ka yi creating wallet, ko kuma in kana da wani MetaMask wanda kake yin airdrop, sai ka ɗauko shi sai ka yi login akai, wato ka yi import. Wannan shine da cikin MetaMask ɗina yake. To yadda za ka yi bayan ka yi wannan, sai ka danna nan sai ka buɗe wani tab nan ga inda aka sa plus. Bari in goge wasu tabs nan, bari in goge su. Sai ka danna plus. Kana danna plus nan sai ka danna, zan ajiye link a tare da wannan bidiyon, sai ka yi paste link din. Kana yin paste link din zai baka dama ne ka yi connecting da wannan MetaMask extension ɗin naka. Kafin nan ka danna 3 dot da ke nan saman nan, kana dannawa abin da za ka yi, za ka danna desktop side, wannan hide annoying at nan sai ka cire shi. Daga link din ya gama searching, to wannan shine yanayin interface na shi wannan Red Belly website. Sunan coin ɗin kenan, sai ka danna connect wallet. Kana danna connect wallet za ka yi connecting da Mrs. Browser. Ga nan wallet ne dama ina da su da akan Mrs. Browser. To sai ka danna kan MetaMask wacce ka yi installing. Kana installing zai baka dama ka yi approving, wato ka yi signing approval transaction cewa za su yi connecting da wannan website din da MetaMask naka. In ya gama searching, abin da zai baka kun ga connect with MetaMask, ganin kasan nan sai ka danna connect. Za ka sake approving, kun ga yana connecting kenan, connection ya riga da yayi, kun ga get started. To anan din za ku ga 0 RBNT. To anan din nan kun ga wannan shine dashboard. Anan ne zai nuna muku inda za ku verify account naku. To in kun ga nan bai nuno ba, sometimes za ku refreshing, sannan ko ku danna nan. In kuka danna nan gun address nan, kuna dannawa Red Belly Network Testnet, za ku yi switching zuwa Testnet, sai ku danna wannan shine Testnet nasu. Kun gani wannan shine test nasu. Kana danna testnet na gefen nan, sai ka sake dawo da shi mainnet. Kun gani yanzu testnet ya hau, sai kuma duka sake dannawa zai kawo asalin mainnet. Don ku tabbatar da mainnet bayan kun yi refreshing, shine za su ba ku dama ku yi verify sometimes saboda network issue. Mun yi wannan switching din ne saboda yanayin network problem. Yawa bayan kun gama refreshing, kun gani ya bamu dama begin identity verification. Amma sometimes fa za ka ya kai minti 3 kuma fiye da haka kafin ya gama rolling. Kar ka ga yana ta jimawa ka zo kai ta tambaya, a'a ka jira ya gama rolling kawai ya baka. In kai refresh na ɗaya na biyu bai baka ba, ka yi ta yi kawai sai ya baka. Sai ka danna begin identity verification. Kana dannawa gashi nan, sai ka danna I understand, sai ka danna continue with Avara. To gashi nan sun ce permission, suna so kai approving permission request. Za ka sake danna nan din, sai ka koma cikin extension na MetaMask naka, za ka danna new tab, ko kuma cikin MetaMask naka za ka danna kan MetaMask. Kana shiga ciki za su yi approving na wannan transaction din. Kun gani na shiga MetaMask na dawo, shine za su ba mu dama mu yi sign in request, sai mu danna confirm. Muna danna confirm zai kai mu gaba inda zai ba mu dama mu verify na account din automatic. Kun ga irin rolling din da yake, ina yi ne ina stopping video. Kar ku ga yana rolling din nan wai ku ta wani gaggawa. A'a, wannan rolling din ya zama tilas ne yana yi. Kun gani yana dan taking time. Bari na sake stopping nasa. Yawwa kana dawa bayan ka shiga cikin MetaMask naka, kayan refreshing, ka shiga asalin cikin ta.
kun ga ya ba mu dama mu ci gaba. Kawai sai ka danna continue, kana danna continue sai ka danna continue on phone. To idan yana kawo ka nan ba ruwanka, kawai zaka copy wannan link din. In kai copy nashi, bayan kai copy ga nan alaman copy, kawai zaka yi copy nashi. Kana yin copy nashi sai ka koma cikin Chrome browser naka sai kai paste nasa, saboda a Chrome verification din yafi sauki a cikin Chrome. To kana zuwa daga cikin Chrome gashi nan zaka sake danna continue, sai ka zaka danna continue. To daga nan zai baka kasan da zaka zaba. In kana Cameroon, Chad, Nigeria sai ka zaba. Ni ina Nigeria ne, sai ka danna continue. To abin da suka ce provide identity document, zaka sa NIN number ko BBN, sannan kuma za su dauki hoton fuskanka in circle kamar yadda muka yi Satoshi ga tsofin yan baiwa kenan, sai ka danna continue. To kana danna continue a nan dinnan ba ruwanka da United States, kawai ka danna all countries except USA dinnan, sai ka sake danna continue. Kana danna continue gashi Nigeria National Identity Number wato NIN, kun ga passport kenan. Sannan akwai irin ID card document da zaka iya sawa ko ID ko wani abu ko driving license. To amma na san ko yana da NIN, sai ka zaɓi national identity card sai ka danna continue. Kana danna continue a nan din sai ka sa NIN. Daga zaran ka saka NIN number naka, ka tabbatar ka saka daidai, sai ka danna submit data. Kana danna submit data nan zai baka dama kai cikin selfie na fuskanka. Sai ka yi selfie very close. Nan ba zan yi stopping nasa ba, sai ka danna continue kawai. Get your camera ready. Ka tabbatar cameran ka selfie naka is clear. To kun gani yanzu ya bani dama. Sai ka hold still, kun ga ya ce na rike. Yawwa, circular motion, zaka fuskanka ya fito kaman gorilla. Kar ka damu da wannan, kai dai kai a baka kuɗinka. Ba za ka fito da kyau ba dama. Move yourself slowly, a hankula. Kun ga yadda nake yi fa, kuna kalla? To automatic daga ya kawo ku nan liveness check, we are processing your data. Za ku jira ya gama processing, za ku jira zuwa 5 minutes sai ku dawo. Yanzu bari mu je, bari dan je in yi wani aiki kafin nan da zuwa 5 minutes. In yayi processing successful, za ku ga RBNT, wannan RBNT na ku ya sauka a cikin MetaMask extension da ke kan MySwiss browser. Bari in je in dawo. Sannan kamar yadda kuke gani, in ka dawo kun ga nan shine MySwiss browser, wannan shine Chrome. A ko ina za ku ga yana rolling. To wannan ba matsala bane. Zaka iya rufe datan kama in ka ga dama, in ka ga dama kuma zaka iya bar shi ma a kunne. Bayan kun dawo, za ku dawo cikin Chrome naku ko kuma kan MySwiss browser. In kuka ga session expert nan, to yana nufin ya riga da yayi kenan, matakar ka saka komai daidai. Sai ka koma cikin MetaMask. In ka zo cikin MetaMask, abin da zaka fara yi shine zaka danna nan logo, sai ka danna extension na MetaMask, sai ka shiga MetaMask naka. In ka tabbatar kana cikin MetaMask, sai ka sake dannawa, sai ka koma cikin Red Belly dashboard. To kana koma cikin Red Belly dashboard, za ku ga sun ba ku dama, za su ce ma za su baka dama kai approving na request. Za su dauki RBNT wannan da suka baka, za su dauki guda 25 a cikin guda 100 da wani abu da suka baka. Za su rage ma kusan guda 87.